A yayin da za ku ji cewa an yi naɗin sabon sarkin makaryata a jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin jagorancin shugaban 'yan soki burutsu wato na TikTok wanda aka fi sani da Bube Alhaji Atasa. An yi naɗin sabon sarki ne wato Aba Khalifa sakamakon ƙwarewarsa da kuma suburbuɗa ƙarya cikin ƙanƙanin lokaci da kuma tsara labari cikin hikima ba tare da shakkun kowa ba. Mai martaba Aba Khalid gaba ɗaya jama'a sun yi mubaya'a. An yi naɗin ne a fadar shugaban 'yan TikTok na soki burutsu wato Alhaji Bube Atasa. A shekaran jiya ne da aka sha ruwa. A cikin jawabinsa na farko, sabon sarkin makaryata wato Aba Khalid ya ce zai tabbatar da cewa ƙarya ta samu ingantaccen tsari da kuma horo ga matasa domin bunƙasa kirkire-kirkire. Ku matasan Nijar, akwai bincike na gaba da zan yi. Nan da sati guda zan hudo rahoto. 'Yan Nijar ku shiga taitayin ku matasa. Wallahi vous savez très bien qui je suis. A halin yanzu dai ba a tabbatar ko wannan naɗin na daga cikin manufofin gaskiya ba ko kuma wani sabon salon ƙirƙirarren labari ne na shugaban makaryata wanda ya bada kuma aka wallafa a shafin shi. Sai dai wasu 'yan ƙungiyar masu gaskiya sun bayyana shakku suna zargin cewa wannan naɗin na iya aiwatar da ruɗani tsakanin al'umma. Daga nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu. Shugaban gidan talabijin ni ne Shugaba Uban Gwamnati. Ni ma bari in bincika idan ba ƙaryar nake yi muku ba.